wannan mun sha bayarwa, mun faɗi na siyarwa, mun yi haɗa muna siyarwa yanzu haka, amma wannan mun faɗe shi fiye da shekara 3 da suka wuce, kuma bil haƙiƙa mutane da yawa sun yi amfani da shi, mata da yawa sun yi amfani da shi kuma sun ga aikinsa. Wallahi har a kusa da ni, har kusa da ni na jikina, wanda muna kusa da su, neighbor ɗina ne, maƙwabtana ne, wannan taimakon da na faɗa sun yi amfani da shi kuma wallahi sun ga natija. Yakan sa nonon mace ya ciko in ya lagube, yakan sa nonon mace ya kumbura idan bai da girma, ya ƙara girma. Saɓanin in yana da girma ba zai ƙara girma ba sai dai ya cika. Shi wannan maganin gyaran nono kamar yadda nake faɗa, ana ba da na sha da yawa wanda ake amfani da shi a cikin jiki. To wannan ba na sha ba ne, na menene? Shi shafawa ake yi. Sai a saurara da kyau a ji bayanin. Bayani ne mai sauƙi wanda in ka sauƙaƙa ma kanka za ki iya haɗa. Abubuwa 3 ake amfani da su. Na farko akwai nonon akuya, nonon jar akuya. Wannan shi ne yakan ɗan ma wasu wahala, amma duk mutanen da suke karkara, kai har biranen akwai akuyoyi kuma suna haihuwa. Je ki roƙa a ɗan tatso, kai in ma siya za ki siya. A tatso miki shi ya ɗan dama haka, kina iya sa shi a firij ki ajiye, amma in za ki amfani da shi za ki fito da shi a firij ya ɗan sha, saboda kai ya lalace ake sa shi a firij. Kina iya ɓaɓɓalla dabino ki zuba a ciki sai ki ajiye, saboda kai ya lalace, kai ya tsami. So sannan in za ki amfani da shi za ki ɗebo kamar cokali 3 babba, sai ki zuba a cikin ɗan wani abu, ko wata 'yar kwalba ko wata 'yar roba. A ji ni da kyau, cokali 3 babba sai a zuba. Afwan, cokali 5, cokali 5 sai a zuba a wata 'yar roba. Sai a samu zuma cokali 3 babba, sai a haɗa a cikin wancan nonon jar akuya, sai a gauraya. Sai a ɗan ɓalli 'yar jar kanwa, 'yar daidai, ba mai yawa ba, 'yar daidai. Ku mata kun fi sanin daidai. In aka ce a ɗan, kamar da kuke ɗan ɓalla ku jefa a miya, to a ɗan ɓalla 'yar daidai. Idan ana tunanin ba za ta narke ba, to sai a daddaka ta, sai a barbaɗa. In kuma garin ne, kacokat garin ita jar kanwan ne, sai a ɗan danga haka kamar yadda ake ƙara gishiri a miya, sai a barbaɗa. Sai ki haɗa, sai ki yamutsa. To yaushe za a sa? Shi ne in kin gama komai kin yi wanka za ki kwanta, sai ki dangwalo wannan haɗin, ya isa duk ki shafa a mamanki. So in kin shafa, wasu sukan tambaya a wancan bidiyon, in ban manta ba, su ce za a sa breziya, za a yi kaza. Duk yadda kika ga dama, in kin sa kina iya kwanciya haka, in kin sa kuma kina iya sa breziyan ki kwanta da shi. To da asuba in an tashi, sai ki samu ruwan ɗumi, sai ki wanke. Idan kina da man hulba, sai ki ɗan dangwala ki shafe su da shi. Suka ce wannan wata ɗaya ake yi, kullum wata ɗaya ake ana yin shi. Suka ce bi iznillahi rabbi, akwai wanda kafin su watan sun ga yanda maman nasu ya dawo. Saboda haka ga yanan fi sabilillahi ku haɗa, muna fata kuma za a haɗa. Idan kuma kika haɗa kika ga yayi, to ki sanar da al'umma. Duk wata wadda kika sani, musamman ta kusa da ke, kishiyarki, ki gaya ma kishiyarki ko abokiyar zama, a wasu abokiyar zama sai su ma su haɗa. Domin me? A gudu tare a tsira tare, domin a gamsar da mazaje su daina leƙe-leƙen waya, su daina mazurai akan hanya. Muna fatan za a gwada. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Kada manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.